yabo da kirarin rabu da kai ne a saman kowa. Sha yabo da kirarin rabu da kai ne a saman kowa. Sha yabo da kirarin. Ya makage rai da jiki ya ba su ikon motsawa. Allah shanin ka yake da mota ni in rasa cewa kai ka san yadda nake ji a rai nake son fartawa. In kalamun ce na san ba abin da zai yi hanawa. Tsira yarda Allah aminci ka kada da dawa. Gun Rasulallahi majingina da dafawa. Alihi da sahabbai dukkan su kai sakawa. Tsiran ka yi ta isa gare su ba dainawa. Wata hanya ce na gani ta tsabu ba abun korewa. Da himmar ku shehu ne ba mu fasawa. Shehu barhama mu dai naka ne ba mu canzawa. Shehu waliya wadda khairin ka ba mu mantawa. Zamani amanar lokaci kin zuwa dawowa. Sheikh Suleiman ne na gani a hanyar da bai toshewa. Duk abin da na nema dan ke umma ba a hanawa. Na faɗi makimin satarar da bai yankewa. Assalamu alaika masanin abin boyewa. Assalamu alaika mahanin ayo tabewa. Assalamu alaika kadarin da bai karewa. Mai gidan duka sashen kadai ake hutawa. Sabin ilahu ina ya kai amsar ba kowa. Na ji in har kayi kira kowa yana amsawa. Sallama kai labulai su kai karbawa. Dukan kantar kofa kana baka dukawa. Annabi kai ɗaya ne na ji suna gaidawa. Annabi kai ɗaya ne sawun ka ƙasa ba ta nunawa. Annabi kai ke mayar da rayuwa a jasadin gawa. Ai cikar kadarinka ba inda yayi tsayawa. In ban da kai manzan Allah wa da mu yake shaidawa. Kai kiran bishiya daga ƙasa ta yi cirowa. Sai a sama gayanta da shi ta yau ta kowa. Kuma tana mai shaida ka annabin sadawa. Ji wannan girma da ɗaukaka har da kulawa. Wanda Allah ke yi wa salasalar dacewa. Jifa fushi yayi zahira na akai nunawa. Allah ya ce ni nai wannan tuko akwai mai hanawa. Al'amari na annabi hankali baya iya sawa. Sai kawai imani a sha'aninsa ba a musawa. Allah ya ce tafi na isar maka annabi mai kowa. Ko kafirai sun kai dubu kaje kawai ba su iyawa. Ahmadu an gaza tsakanin kuwa mutum ganowa. Sarraka a tsakanin kai da shi suka yi tarewa. Sallama kai da wani hannu kuka yi sadawa. Amma Allah ya ce ba hannunsa bane sai nawa. Faɗar Allah ma girmansa ke nunawa. Duk wanda ke son rabbi ya bi shi bai tabewa. Kofofin alkhairai da shi ake budewa. Wallahi ko kai waye kaje babu shi ba kaucewa. Sayyidul anbiya ka zarta tudun aunawa. Sunan ka na shi
shi sunan shi naka ba canzawa. Ar-Ra'ufur Rahim ka shiga cikinsa kai sajewa, ɗaya ne a cikin ɗaya ba da ɗaya ƙarshen burgewa. Ko ya tunani ya ta ƙarshen girmansa bai samuwa. Muhammadun basharun laisa kal bashar ya kazinawa. Kace mutum ne shi amma da mu ba a daidaitawa. Shi kawai shi ne shi wanda da shi ake dacewa. Kaji babba na gaba baɗa ba uban kyawawa. Babu wani kyau bayan naka wanda ba a kurewa. Allah ya yi bi kyawunka da kansa ya yi furtawa. Allah ya yi bi kyawunka da kansa ya yi furtawa. Idan safari tas baya kama da na kowa. Tsakiyarsa baki ne wal a ranka kai aunawa. Ga wani ratsin ja zagayen idon aka sawa. Kai cikar kyau daga manzanmu wallahi ba a wucewa. Dan cikar kyawun sahibul jamalati mai dubawa. A cikin Qur'ani Allah yake shelar rawa. Wala ta mudan da ainai ka rabbu ke cewa. Karka juyar da idanunka masoyi kara tsayawa. Yayi zance kan fuskarsa ayar tana cewa. Kad nara taqallub wajhika kashifal balwa. In takaice ma kyawun fuskarsa baya ragewa. Shi in ka kalle shi ka maimaita kyawun sai ya kada daɗawa. Kalibin Rasulallahi malikil yau muke nunawa. Nazala biyu ruhul amin bai tsaya barcewa. Ala kalbika ya zuciyar da ba ta gazawa. Wahayi a cikin tarabbul ibadi ke saukarwa. Ya mai faɗa da cikawa lokaci marar shuɗewa. Dora santar dacewa sararin da baya kurewa. Sirrin shiga da fitowa sai da kai ake hutawa. Gwanin kyau gwanin burkewa zantukan ka ke furtawa. A yanayi mafi gamsarwa zuciyata yake ratsawa. Ina son ka ban dainawa fiye da yadda na yi furtawa. Kai ne na farko karshe da irin ka ba a maimaitawa. Kai ne guda ɗaya tilo wanda ya take sawun kowa. Da kai ake fuskantar Allah a roƙe shi ya yi badawa. Komai idan da kai a cikinsa an gama ba a hanawa. Da murmushin kan fuskar ka fushin zaljalal ke hucewa. Da kallon ka ke samun shauki da zauki yana ratsawa. Yima yadda ranka yake so har ga rabbu shi ne ya fi kowa. Alfarmar ka ne ya fitar da alamina a cikin wahalarwa. Sun gaza sun kasa duka da yawansu ba su iyawa. Ahmadu sun gaza sun kasa duka matsayinsu ba su iyawa. Shugabana sun kasa do girmansu ba su iyawa. Annabi ba batun wani girma in ga ka ko da masu adawa. Annabi ba batun wani matsayi saman naka masu nubuwa. Kai ne matsirar kauno a zahiri da siffar boyewa. Kai ne madubin rabba ko ina kai yake nunawa. Yake kwanta sunayen sai mallaka maka uban kyawawa. Ya baka girma ya baka daraja ya cika shi ba girgawa. Kai dai yake iya tunkarar ilahu ranar budewa. Yayin da kowa ya zama babu shi a yanayin rudewa. Guda ɗaya jiran dubu tanadin da kai muka yi fakewa. Ka ce ma Allah ka nema ya baka abin da ka nema nawa. An baka ranar ta zama ta kaɗa mai tafin baiwa. Komai ya rabu da kai Allah ya ɗaga
ga darajarsa dagawa, baya maka tsara ka'idarsa naka sai ya fi na kowa. Mutuncinka ya fi na kowa, zatinka ya fi na kowa, jasadinka ya fi na kowa, ruhinka ya fi na kowa. Kamalarka ta fi ta kowa, jamalarka ta fi ta kowa. Danginka sun fi na kowa, iyayenka sun fi na kowa, iyalinka sun fi na kowa, gidanka ya fi na kowa. Matanka sun fi na kowa, ‘ya'yayanka sun fi na kowa. Ibadarka ya fi na kowa, sallarka ta fi ta kowa. Hajjinka ya fi na kowa, azuminka ya fi na kowa. Zakkarka ta fi ta kowa, ziyararka ta fi ta kowa. Kyautarka ta fi ta kowa, ciyarwarka ta fi ta kowa. Sahabbanka sun fi na kowa, zamaninka ya fi na kowa. Lokacinka ya fi na kowa, zahirinka ya fi na kowa. Baɗininka ya fi na kowa, al'ummarka sun fi na kowa. Ina ta kewa ina ta burin saduwar mu manzon Allah. A ko'ina a karami na ka ne mallakin ka manzon Allah.